san me ne zaman mu ana har ya tuna min zaben da ya gudana zaɓe ka san yanzu an daina magudi ba siyasa saboda an kirkiri wata na'ura mai tantance zaɓe maimakon ka je ka dangwala yanzu an daina kawai kana zuwa abu za a ɗauka a sa a kirjinka in a tiku kake so za ta ce a tiku yanzu an daina magudi a siyasa a yanzu lokacin ba magudi ya wuce ka san yace haka a'a na fito daga gida ina tafiya kawai sai na wata akuya da albasa suna fada tana tunkushin akuyar nan albasa ita ma ita zama akuya Allah shi da gaske a kofar gidan mu akuya da aboki na ma ya san ina zai je kuma aboki na agai dale shi da shi wancan ba shi da koshi kuma mun yi da sai zo yana ga mana ba wannan ba shi ne ya sunan ya dawo ha okay abokina bari in ga maka wannan zamanin da ake ciki sai a hankali ni kuna maganar siyasa kuna maganar wani albasa da kula to ni duk abin da ya bani mamaki shekaran je ina sauraron rediyo na je an ce wai an yi wani robbery nan sama hanyar Kaduna aka tare wasu mutane za su zo Abuja aka yi musu fashi ko ne aka karɓi kuɗi gune sai aka tambayi wani arama nan aka ce shi ina kuɗi ya ce ai shi bai da kuɗi dama shi arama ne karatu da suka ce to ko tila ne sai sun sada da suka sace mai hizo 30 suka ba mai 30 kan ba na kasa mai wara musu mai zafi